mu ne mun tsaya ba ma canza ba sai muke mu kore manufa sakon Dr. Abdullahi babba bici ne zaki mu ne mun tsaya ba ma canza ba sai muke mu kore manufa kungiyar nan wato talatan Buhari gurbi na ce sai muke mu wale ma ba jam'iyyar majar nan me dodar mu APC ga zabun talakawa tun ran nan in baba Buhari ba za su yi wata jam'iyya ba sai APC sakon Dr. Abdullahi babba bici ne zaki wai an malfa ne su gada yaya da lokacin yadda gwamnati ba ta zama a gidan gwamnati wai an malfa ne su gada yaya da lokacin da talakawa ke tsoron sallah a fili wai an malfa ne su gada yaya da lokacin da kirista ke tsoron ya shige tsafucoci wai an malfa ne su gada yaya da lokacin da kasuwanni suka rushe da dama wai an malfa ne su gada yaya da lokacin da makarantu aka kwakwashe mana ƴaƴa wai an malfa ne su gada yaya da lokacin da uwa da uwa da ake neman tsira wai an malfa ne su gada yaya da lokacin da suka kwace garuruwan mu da dama wai an malfa ne su gada yaya dai sojojin mu ya aka kashe su da dama wai an malfa ne su gada yaya dai ƴan sandan mu ya aka kashe su da dama wai an malfa ne su gada yaya dai talakawan mu kar mu manta haku da dama wai an malfa ne su gada mu gane aikin baba Buhari general ya yi shi da dama mu a ƙasa sai baba Buhari gasu Dr. Abdullahi babba bici suna nan baya a haye sai baba Buhari kungiyar nan wata taltan dole in furta ta da dama mu a ƙasa sai baba Buhari jam'iyyar nan APC ayyukan da suka yi da dama a haye sai baba Buhari ko in ce baba Buhari ayyukan da ya yi su da dama mu a ƙasa sai baba Buhari cin hanci da rashawa an daina da zuwa na Buhari a haye sai baba Buhari harkar noma malam an gyara da zuwa na Buhari mu a ƙasa sai baba Buhari jirage na sama an samu da zuwa na Buhari a haye sai baba Buhari a batun jirgi na ruwa an samu da zuwa na Buhari mu a ƙasa sai baba Buhari jirage na ƙasa an samu da zuwa na Buhari a haye sai baba Buhari an dawo da kuɗaɗe na ƙasar mu zuwan ka Buhari mu a ƙasa sai baba Buhari asusun gwamnati ya kai can sama da zuwan sa Buhari a haye sai baba Buhari Allah ya daɗa maka lafiya general ya daɗa maka bari mu a ƙasa sai baba Buhari wani ya ce bai malfa gashi a yau ya sa malfa a haye sai baba Buhari talakawa ma ba sa gane shi da ya iso gu ya ji Buhari mu a ƙasa sai baba Buhari kai yan malfa ne suka dawo a haye sai baba Buhari ba ma yi ko gobe APC sai baba a ƙasa sai general ba abin ruwa mai mana gyara jam'iyyar nan mu bi APC Buhari ya mana komai dan yanzu zaman lafiya ya samu ƙasa duk talakawa sai mu fito inda labari nan zo ku fito mu ji zancen APC mu fito ai mana gyara kai mu fito ai mana gyara mu aje iyalan mai malama mu aje iyalan mai malama mu fito ai mana gyara talakawa ba za ku mance ba mu aje iyalan mai malama abinda suka yi mana dan duba mu fito ai mana gyara shekara 16 kan mulki mu aje iyalan mai malama mulkin su na kama yan karya mu fito ai mana gyara jam'iyyar mu muna nan APC mu aje iyalan mai malama general Buhari musalura mu fito ai mana gyara wasu ko mu bar su da hula mu aje iyalan mai malama a jihar su kawai sa shakura mu fito ai mana gyara ga general baba dan giwa mu aje iyalan mai malama general baban mu ne giwa mu fito ai mana gyara makiyin Buhari kwasewa mu aje iyalan mai wanda bai dubin aikin nasa dan baiwa mu fito ai mana gyara a cikin su waza ya kai baba mu aje iyalan mai malama sun fito ba su daina ba mu fito ai mana gyara wani wai dan gulma ma har yana kuka iyalan mai kukan yadda za ya kwashe kuɗin talaka mu fito ai mana gyara wasu ko kyale sunan si da jar hula iyalan mai da jar hular ashe za su yi kwalla mu fito ai mana gyara akwai wani sannata na ji dan gangan iyalan mai wai shi ne shugaban tafiyar nan mu fito ai mana gyara general Buhari na Allah
kai za su bida su yi ma duka wata su kyale ka kwance tunda sun gane janar yana da kaunar talaka tunda sun gane